Mataki 4 da za ka bi domin kada soyayya ta ruɗe ka. A cikin wannan bidiyon zan lissafa muku waɗansu matakai masu matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce kun bi domin kada soyayya ta ruɗe ku, musamman ma mataki na 4 wanda wannan matakin yana da matuƙar muhimmanci. A yau bari mu yi magana akan wani abin da yana da daɗi amma yana iya rushe rayuwar matasa idan ba su kula ba. A yau matasa da yawa suna shiga cikin soyayya amma daga ƙarshe sai su faɗa cikin wani yanayi marar daɗi. Gaskiya ita ce ba kowace soyayya ba ce ta gaskiya. Mataki na farko, ka so kanka kafin ka so wani. Idan baka san kanka ba, ba za ka iya sanin wanda ya dace da kai ba. Ka koyi sanin darajar kanka da kuma muhimmancin burinka. Idan baka san inda ka nufa ba a rayuwa, kowa zai iya ruɗarka da kalamai masu daɗi. Mataki na biyu, kada ka bari soyayya ta hana ka ci gaba. Soyayya ta gaskiya tana ƙarfafa ka ne ba ta rusa ka ba. Idan soyayya ta hana ka neman ilimi ko sana'a ko cimma wani buri naka, to tabbas wannan ba soyayya ba ce, kawai ruɗu ne. Mataki na uku, ka koyi gane kalamai da aiki. Wasu suna iya magana mai daɗi amma a ayyukansu ba haka ba ne. Ka kula da wanda yake nuna maka soyayya da aiki, ba da magana kawai ba. Domin soyayya ta gaskiya ana auna ta ne da aiki ba da kalamai ba. Mataki na 4, ka bar wanda baya girmama ka. Ka tuna soyayya ba tana nufin jure wulaƙanci ba. Idan mutum baya girmama ka, baya nuna kulawa a kanka, to kana da 'yancin tafiya, saboda rayuwa ba ta tsayawa a kan mutum ɗaya. Ka tuna akwai wani wanda Allah ya halitta domin ya saka ka farin ciki. Ko da yaushe ka riƙa tunawa soyayya kyauta ce daga Ubangiji, amma sai ka yi amfani da hankali wajen kare zuciyarka. Ka tabbata ka bi waɗannan matakai domin kada soyayya ta ruɗe ka. Sabida soyayya wata halitta ce mai canza rayuwar mutum cikin 'yan daƙiƙu kaɗan. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon nawa, ina roƙonku da ku danna lakin a ƙasan wannan bidiyon, sannan ku yi sharing domin waɗansu 'yan uwa masu amfana. Idan kun kasance ba ku bibiya ta ne, ina roƙonku da ku danna subscribe akan wannan tashar tawa domin samun ire-iren waɗannan bidiyoyin masu amfani. Ina godiya.